السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين. وله المثل الأعلى في السماوات والأرض. سننكم ينا دا misali maɗaukaki wa ma'ana sifa aliya, birbishin duk sufofin da ma ake ambatawa wanda ba wanda ya musharaka da shi samsam a wayannan sufofin fi samawati wal ard, a sama da ƙasa ba wanda ya tarayya da shi a wayannan sufofin banda wayannan abubuwan da yake nuna mana wanda idanunmu ke gani. To kuma yana da sifofin da suka wuce nan. wa huwa al-azizul hakim, shine buwayi gwani. ma'anan aziz shine wanda ke da iko kan komai, ma'anan hakim wanda yake dora abinsa bisa hikima. wato duk da Allah yana da iko akan komai, to baya yin abu wanda babu hikima, sai ya shi a tsare bisa tsari. komai nasa bisa tsari ne, gwaninta. saboda ka kaga halitta ba zai yi ya zama kawai a yi tawawi ba. dole kaga an yi abu ba ka iya tunanin in Allah ya abu kai tunanin to ina ma da kaza yi. duk tunanin ka sai kaga lalle yadda ya din da ya haka nan. dole halittar mutum ko da ai conference a tattauna a gaci ko masu wanda suka iya zane su zazzana su ce ya kamata da a ce mutum ba haka yadda aka yi shi na haka aka yi shi, to a ce to ku zano mana yadda kuke ganin da an yi shi haka nan da ya fi kyau. kamar ku ce da an yi mishi ƙarin ido a wajen haɓa haka, ko kuma da hancinsa an sa a gefe ne wajen kumatu, ko an yi masa baki ta waje gefe guda, ko a nan ƙarƙashin haɓa. duk ku tsara yadda kuke tunanin inda haka aka yi mutum da ya fi kyau, kaza na mu gani inda zai kyau ne. yadda Allah ya abinsa sai ka ga ba za ka taɓa tunanin wata hanya da ya fi haka nan kyau ɗin. in kuma za ka iya gwada mu gani, ko da kaza na mu ga kaza na mutum kai mishi ɗan gyaggyara halittar Allah ka ga ko yaya ko zai fi kyau. to kaga gwaninta gayan gwaninta an ƙware. to amma wannan ubangiji shine mutane ke bauta ma wani ba shi ba. kaji dan adam akwai butulu. bayan Allah ta'ala shi maka komai ka itirafi da kuma shi ne, amma aka zo wajen ibada sai ka koma wajen wani ko shi da halitta kuma godiya yi ma wani, sai a gode ma wani maimakon shi. daraba lakum masalan min anfusikum, to Allah yanzu ya baku misali daga kawo kanku. هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم. kuna daga cikin abin da zamaninku ta mallaka, kuna da abokanan gwami cikin bayanku kenan, bayanku da kukan su a kasuwa su yi maku aiki, to kuna tarayya da su a abin da muka azurta ku zama ku da su daidai ne, kuna tsoron su kamar da za ku tsoraci kanku. kai ne kake da bayi, kana da dukiya, wasu suna maka ayyuka daban-daban, to zai yiwu ka ce da kai da bayin nan duk ɗaya kuke a dukiyan da ka mallaka ɗin, yanzu su ma suna da iko da dukiyan kamar da kake iko da shi. har ma za ka ji tsoron cewa ai ma sun cinye dukiyan ko sun kyauta da shi, kamar ka ce bawan ka ina abu kaza ce ai na kyauta da shi, ina wannan ina shanu ka ba wani kiwo, ce to ai dun na sayar na kudin, ce ai na yi hidimomi da shi. kana ta jin tsoro, to yanzu wannan mai wanda nake man kiwo yake man kiwon shanun nan ba sani ba, yanzu ko ya yanka shanu ko ya siyar ko ya kai ban dai sani, to ikon ku daya da kai da shi zai zama zai yi haka nan. yanzu da ku da bayan ku masu maku aiki za ku zama ɗaya a mallakan abin da kuka mallaka, har ma kuna jin tsoron su.
kamar yadda za ku ji tsoron kanku, wato kamar yadda za a ce ku su za su ji tsoron ku kenan, su bayan ku ne suna ji tsoron kar ku fusa da su, to kai ma kana ji tsoron kar su yi kar su buji da kai. In an zo rabon albashi sai su raba na su baka naka albashin kai ma mai gida, su kuma su ɗebi nasu, kuma kana jin tsoron kar ma su hana ka ma su ce kai dai kai ba za ka. Akwai wani drama da a zamanin da su Romawa suna yin wannan. Akwai wata rana da suke ajiyewa wai sai a ce rannan bayi suna da iko akan masu gidansu, to rannan rana ɗaya ne a shekara, to rannan shi mai gida ya zama bawan bayinsa, amma kaman wasa ne fa ba da gaske ba ne, tun da lalle idan suka lallasa shi to lalle za su ji jiki su ba. To rannan sai su ce kai bawa kawo min ruwa in sha, sai ya ba su ruwa, kai ba wanke min gari, sai su ta asira su dariya. To rannan ne kawai za a yi, amma kashe gari kuma sai kowa koma inda yake. To suna yi sau ɗaya a shekara. Wannan a tarihin sun yi wani abu mai kama da kana har wala ai akwai wani kisa na wata mata ne ba ni sunanta ba, an ce yanzu ma laraba na son sunanta, a cikin daular Ashur ne da aka taɓa yi a da ko ta daula ta Ashur a ƙasan Iraq. To su an ce wa an taɓa samun wata mata wadda take wata abin nan wata shaidaniya mace ce da mutum ce, amma shaidaniyar mu to sai ainihin aka ce sai ta zama baiwar sarki, to sai yana ta ji da ita saboda an ce tana da kyau, yana ta ji da ita kullum ko me take so shi yake mata, kai sai ta fi sauran matansa da duk yana ta ji da ita. To shine nan sai ainihin ko me ya mata sai tuno wannan bai wadatar ba, sai ya ce to me za ka mai ainihin zai mata ta gamsu, sai ce to sai ta ce to ka bani mulki, ya zama ina da mulki ni ma in yi sarauta kwana 3. sai ya ce ya yadda, ita ta hau gadon sarauta ta yi mulki kwana 3, sannan sai ta ce ya ce to yanzu kin gamsu, ta ce a sai ka yadda hadda kai ma zan iko, ba kawai ka bani mulki ne ba kana kai na iko da ni, hadda kai ma yana iko da kai. ce na yadda, ya ce to a bayyana aka tara su waziri su waye da aka gaya ma jama'a yanzu ita wannan sarauniya yanzu ita za ta zama tana da cikakken iko hadda sarki na kwana 3. ta hau kambin sarauta ta zauna a kujerar sarauta. Ranar farko ta ce a kama shi a kulle, to ita take da cikakken iko sai aka kulle shi, aka tsara mata da aka kulle shi. Rana ta biyu ta ce a kawo ai mashi hukunci, ta ce rannan ta yanke mashi hukuncin kisa. Rana ta uku ta ce a kashe shi. To rana ta 4 waye sarki ya mutu. To shi kenan sai ta hau sarauta. Wannan ba tatsuniya ba ce, an yi ne a tarihi, har wani lokaci ina ta duduba a intanet in ga Ashur in ga wannan sarauni, amma ban gani ba a duduba, amma ta yi wani na ci. To ita wannan kaga wato kenan ashe ba zai yiwu kana da iko ka ɗauki ikon ka ba wani ba. In ka ɗauki ikon ka ba wani, to ka san menene faru kenan, ka san ka halaka ko yawwa, bayan za ka ɗauki ikon ka miƙa ma wani ya yi zama yana da iko da kai. To haka nan bayan da za a yi a cewa ainihin wanda ya zama shi ke da ni'ima a hannunsa sai ya ɗauka ya ba wanda yake ƙasa da shi. To shine Allah ke baku misali, yake cewa to ga na baku misali daga ko kawo kanku, to yanzu za ku yi tarayya da bayinku akan abin da kuka mallaka, abin da muka azurta ku, ya zama da ku da su kun zama ɗaya, har kuna jin tsoron su kamar yadda ya kamata su ji tsoron ku. Ka san ba za ku yadda ba ko? To Allah ta'ala ce kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yaqilun. To haka muke rarraba ayoyi ga mutane masu hankali suka ce to me Allah yake nufi da wannan misali?
ai in kuka lura su mutane abinda suka ce shine da Allah da abinda ya halitta duk ayyan giji ko amma su za su yadda abinda suka mallaka su zama ɗaya da bayan su bawanka kenan ba kai bawan bane ba kai ka halice shi ba amma ba za ka taɓa yadda ku yi daidai ba to ya wani irin adalci ne kai yanzu da kace da Allah da abin da ya halitta ɗaya suke amma kai da za a ce to kai da bawan ka ɗaya kuke aka ce baka yadda ba to in kana da hankali ka ga wato da dan adam ba karamin zalunci ba da ya gwama Allah da wani balitta ba alladhina zalamu ahwa'uhum bighairi ilm kai dai azzalumai sun bi soyace-soyacen rayukansu ne ba tare da ilimi ba wata hujja da za su iya bayarwa na cewa to ta ina ne wani ke iya zama ubangiji ba Allah ba ta ina ne wani ke iya cancanta abauta masa ba Allah ba daidai a kawo hujja ba domin hujja na hankali ya kora wannan kana da hankalin ka ce wane ya halitta a ce Allah to wane cancanta abauta maka ce kuma abinda Allah ya halitta wa man yahdi man adalla Allah wa ke iya shirye da wanda Allah ya batar ma'ana babu ma'ana kaga wanda Allah ya batar ba mai shirye da shi mun sha fassara irin wannan in kaji Allah ya ce a batar da mutum ba fa yana nufin dama mutumin nan yana son shiriya ne sai Allah ya hana shi shiriya ba abin da yake nufi kenan abin da yake nufi wanda ya ga hujja ya bace ya kibi ya bace to shine Allah ya batar da in ka ce mana to me yasa Allah ya ce Allah ya batar da shi sai mu ce dalili saboda shi Allah shi ya doka da ka'ida wanda ta sa yana iya shiriya ko ya bace domin bai ma waɗansu wannan ka'idan ba alal misali mala'iku an ce maka a cikin mala'iku akwai batattu saboda ita ka'idan bata ba mala'iku daman su shirya ko su ɓace ba sai ta yi su suna shirya ne kawai to shi ko mutum fa ka'ida ta ba shi daman ya shirya ko ya ɓace saboda aka ce gashi nan ka zaɓi na zaɓa sai ya zaɓi ya ɓace to in Allah yake magana sai Allah ce ya ɓatar da shi amma mu muke magana fa mai za mu ce ya ɓace ba Allah ya ɓatar da shi ba don karka ji an ce Allah ya in ka ji an ce Allah ya batar da shi to shi Allah yake magana ba mu muke magana ba to wani irin wannan wa zai iya shirye da shi tun da shi ya ga shirya ya ce shi ba shiryan zai bi ba batan zai bi to kuma wane kuma mai iya shirye da shi ba ma'ana babu saboda shi wannan ya riga ya zartar da shawaran zai bi sauran sa saboda haka gaskiya bin ya ganta ba zai sa sai ya bi ba wa ma lahum min nasirin ba su da mataimaka su irin wannan ba mai fatan su gobe kiyama su suka ga shiriya suka ce ba su da bukata suka bace in an zo gobe kiyama ba mai fatan su haka nan za a kyale su kamar yadda aka kyale su a nan suka bace yadda suka ga dama to haka kuma gobe kiyama za su shiga cikin azaba ba mai fatan su fa aqim wajhaka lid-din hanifa sai da fuskanka ga addini miƙaƙe ainihin hanifa ma'anansa nan ya ce ma'ilan ilal haq mai karkata ya zuwa ga gaskiya wato shi asalin aluga kalman hanafa yana nufin ya karkata shi ainihin shi ne shi ne hanif ma'ana karkatacce to amma an kira addini Ibrahim hanif karkatacce saboda ya karkace ma bata ya karkace ma bata to idan ya karkace ma bata yayi mai yaya kenan ya miƙe kenan yawa domin ana cewa ainihin salbul ijab ƙa'ida ce zaunaniya minus equal to plus saboda idan ka karkace makarkata in baka gane wannan ba salbul ijab ba sai maka abin da bahaushe ke ce magwaro-gwari ƙaryata ƙarya menene yau gaskiya ne haka ga ƙarya kace ƙarya ce to kai mene kai gaskiya kaga ƙaryata ƙarya gaskiya to gazgata gaskiya fa gaskiya gazgata ƙarya fa ƙarya ƙaryata gaskiya fa
to kaga wujuhu guda hudu ƙaryata ƙarya mai gaskiya gaskiya ƙaryata gaskiya ƙarya gazgata ƙarya astaghfirullah ƙaryata gaskiya ƙarya gazgata ƙarya ƙarya ƙaryata ƙarya gaskiya. To saboda tun da ainihin karkata ne karkace ma karkata to sai ya zama mene miƙewa yawa kaga addini miƙaƙƙe kenan wanda ya fanɗare ma fanɗara ainihin to tsaye da fuskan kyam a wannan addini ba totar miƙaƙƙe wato ma'ana wanda ya karkace ma karkata. Fitratan lahi lati fataran nasu alaiha wannan ita ce mafaran mutanen da aka fare su akai. Ma'anan fitra shine ɗabi'a abin nan da ake ce nature da inhi ɗabi'a wato shine fitra da nisa ake ce mashi fitra saboda shine asali ma'anan fitra ɗin asali. Akwai faɗin ina jin koruwan ibn abbas ne ce mun kasance wayansu kalmomi mukan ji su ba musamman anan su ba sai dai idan ko yansu sun zo sun tambaya ko wani al misali mun kasance musamman anan fatara ba to sai ga waɗansu larabawan kawai sun zo suna husuma sun kawo ƙara wajen annabi akan rijiya sai ni ji shi ɗaya ba kawai yana cewa anan ladhi abda'atuha anan ladhi fatartuha sai na fahimci cewa fatara ya fara ke fitra shine asali ma'ana asali abinda aka yi abu domin sa idan abu ya saba ma asali ya saba ma ɗabi'a kenan ya saba abinda aka yi domin sa to shi mutum fitra ɗinsa wanda aka yi shi tun farko aka yi shi akai shine ibada ga Allah wannan ita ce fitran mutum wato ma'ana ita ce ɗabi'arsa ita ce nature ɗinsa haka nan aka yi shi an yi shi a matsayin bawa ne hatta ma jikinsa ma an yi don ya bauta ne za ka ga shi jikinsa an yi ya dace da ruku'u dinnan da sujada da tsayuwa da zama duk posture din sallah din duk yayi daidai da shi in ka lura da sauran wasu dabbobi ko da su irin wannan zai zama jidali da za ka ce saniya ita ma ta yi sallah ai za a sami matsala ko to ka gani saboda ainihin jikin mutum sai aka yi shi ainihin bisa ɗabi'ansa don ya ibada ne to haka ma har zuciyar da aka yi masa har zuciyarsa an yi ta bisa fitira hatta kwakwalwansa an yi ta bisa fitira domin an shirya masa cewa bisa ɗabi'ansa ya aikata abin da yake daidai ya ƙi abin da yake ba kyau kuma bisa ɗabi'ansa lallai ba a yi shi a zalumi ba bisa ɗabi'ansa yana son kada a zalunce shi wani mutum ne yake so a zalunce shi ba wanda yake so a zalunce shi ba wanda yake so a ci haƙƙinsa bisa ɗabi'a wa ke so a ci haƙƙinsa ba wanda yake so a ci haƙƙinsa saboda haka ya san cewa kenan bisa ɗabi'a inda har ba za a ci haƙƙinsa ba to shi kuma ya ci haƙƙin wani kaga wanda ya ci haƙƙin wani me yayi ya kauce ma ɗabi'a wanda aka halice shi a kanta domin ɗabi'a za ta nuna masa cewa wannan abin da kake ba daidai bane tun da kai ma ba za ka so a yi maka saboda haka bisa ɗabi'an mutum zai kasance yana son ya zama ya tunkuɗe sharri ya jawo alkhairi kowane mutum sannan kuma duk wani abin da yake mummuna ne zai baya son shi kuma mai kyakkyawa yana son ya jawo gare shi kuma za ka ga yana sa'ai zuwa kamala yana kokarin ya fi matsayin da yake yana son ya kai ga wani irin nau'in rayuwa wanda yake babu wahala a ciki sam sai daɗi kawai daga suna ta wannan ɗan adam bisa ɗabi'ansa yana wannan yana hankoron Allah ne da ranar lahira amma bai sani ba bisa ɗabi'ansa amma idan mutum ya saba ma ɗabi'a to sai shi sai a nan sai ya ci haƙƙin wani sai ya zalunci haƙƙin ma babban haƙƙin da wanda akan ci shine haƙƙin Allah ya yi tirafi da Allah din ya ki bauta masa ya saba ma ɗabi'a kuma wani abu da ɗan adam shine ko ya ki kwaso shi bawa ne baya rabuwa da bauta din dole sai ya yi bauta saboda dama an yi shi bawa ne
kuma dole sai ya yi bauta komin girman kansa kuwa, komin girman kansa shi bawa ne kuma sai ya yi bauta. Sai dai me in ya ƙi bauta wa Allah zai tsira daga bauta? Wa zai bauta ma wani Allah? Wannan haka ne tabbas. Yawa duk saboda ka la mahalata shi bawa ne sai ya yi bautar, ba ka iya raba shi da bauta. Hatta wanda yake mirsisi da idanu ya ce shi bai zama akwai Allah din ba, shi yana zaman kansa ne, to shi ma sai in ka dube shi da kyau bawa ne, za ka ga yana ta bauta amma ba yana bauta wa Allah. Saboda ka ɗabi'a ce, saboda ka in ka tsaya akan addinin Allah ka tsaya bisa ɗabi'an da dama can aka faru mutum a kai, shine asalinsa, ya yi daidai da ɗabi'anka. A lokacin ne zuciyarka za ta yi kwar, saboda zuciyarka ta sami abin da ya dace da ita. Amma idan mutum ya saba ma Allah yana wani addini ba na Allah ba, to zuciyarsa ba ta kyale shi, baya samun kwanciyar hankali, zai dunga jin wani abu ne a ransa kamar cewa shi kuma ga yana nan yana ta jin tsoro, ko kwanciya yake da bacci zai firgita, ko yana ba cikin aminci sam, saboda zuciyarsa ba ta sami abin da yake daidai ta natsuwa, ya saba ma nature. Kamar mutum ne yanzu ya sha guba, ya kaga jiki ba zai fara yin yamyamyo a ji abin shiga damunsa ba, to kazalik to ita zuciyarsa in ya zuba mata wata aqidan da ba daidai ba ta zama, sai kawai sai ta dinga jin ta damu cewa anya ko haka ne wannan abin da kake ko anya daidai ko laifi ne mutum yayi, conscience din sai ya ga masa ba daidai ne ba jiki, sai dai amma zai ga shi ransa zai rikana masa nuna masa abin da yake ba daidai ba, kuma zai ba cikin kwanciyar hankali. To haka ran da ko ya dace da addinin Allah to tsaf bai da wani haufi. Fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li kalimat la tabdila li khalqi Allah, babu sake ga halittar Allah. Kaga wannan yadda Allah ta'ala ce fitra sai ce khalq, babu sake ga halittar Allah, domin saba ma wannan ka'ida tamkar jirkita halitta ne, domin halittanka tun a harkar halittanka an yi ka ne a matsayin musulmi. To idan ka saba halitta din, da halitta da ɗabi'a nan duk sun zama ma'anansu guda. Halitta da ɗabi'a sun zama ma'anansu guda, saboda idan mutum ya saba ma addinin Allah miƙaƙƙe to lallai ya saba ma halittarsa. To babu sake ga halittar Allah. Wannan hanya addinin Allah kwara ɗaya ne rak. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini mai kake tsayayye standard. Walakin na akasaran nasu la ya'lamu, sai dai mutane ba su sani ba. Su da yawan mutane sai su rika neman addinin a wani wuri, domin wannan addini shine yayi muɗabaka da ɗabi'a suka zama daidai, suke tafiya tare. In ko kai ka saba ma nature, in ka fasa ka in baka yi baka zance, in baka yi wannan addini ba to ka saba ma nature, ka saba ma ɗabi'ar da aka yi. Bisa ɗabi'an mutum lalle yana sa abu daidai, yana kuma kin mummuna, yana kin mummuna, yana sa abin da ke daidai, yana son adalci, yana kin zalunci. To kazalik in yi addini sahihi to ya dace da ɗabi'an da aka yi shi akai. In ko ya yi addini ba sahihi ba ya saba ma ɗabi'a. Ta nan duk abin da ka ji Allah ta'ala ya ce bari mala, to lalle bari ɗin, saboda lalle maslahanka ne, domin wannan abin ya saba ma ka'ida, ba a yi ka don haka nan ba. Duk abin da ka ji an ce maka ka yi wajibi lalle shine daidai da kai, kuma in ka saba jikinka zai gaya maka. In ka ce min jikinka ba zan gaya maka, to zuma ce to zuciyarka za ta gaya maka, saboda ba ta yi daidai ba, kuma lalle ka cuci kanka ne. Amma in ka tsaya akan hanya to ka yi tsab lafiya ba. Sai dai mutane ba su haka nan ba, su suna neman addini amma ba hanif ba,
kuma akwai masu bidan addini amma sai su bar addini hanif su je suna neman in ka kauce ma miƙaƙƙen addini wanne za ka yi tankwararre ke ne ka tankware ma miƙewa ka tankware ke in ka tankware ma tankwara ne ka miƙe ai ko to idan ko ka tankware miƙewa ai ka tankware ke saboda ka ran da ka kauce ma hanya kana neman addini ko ta ina ka bi ko da kun tafi fararar ne da addini ba dai za ku haɗu da shi saboda ga addini ya miki hanya kwara ɗaya to sai ka bauɗe in ka bauɗe kana ƙara tafiya kana da nesa da addini ko kai ta dawara waje ɗaya ka kai ka komo ko ka riƙa kurosin addinin ka wuce ka sake dawowa ka wuce shi ko ka zama fararar da shi ko ku raba hanya in ya miƙe gabas ne kai arewa ko kudu to duk dai ba inda za ka haɗu da shi hanya guda ce ita ce ka haɗu da shi kwata fita to kuma da yawan mutane sukan bar sahihin addini su je suna neman sahihi a wani wuri su sha wahala suna neman sahihin amma ba a inda yake ba za su sami sai dai su yi ta shan wahala munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin wannan an tsabbara akan wato halin kasancewan ku wato inda kan aqim waje haka lidin hanifa din kenan to in wannan sai kuma da sigar jam'i wato ku tsai da fuskokin ku kenan halin kasance ku munibina ilaihi masu komawa ya zuwa gare shi wane Allah ta'ala wata ƙuhu ku ji tsoronsa waƙi musalatu ku tsaye da sallah wala ta kunu minal mushriki na kar ku zama cikin mushrikai masu gwama Allah da wani sai aka fassara su wane ne waɗannan don so da in muka ce mushrikai da yawa mutane sukan ɗauka wanda suke bin sakakken gunki ne ko sai ya tsaya nan a huta to sai aka ce min allazina farraqu dinahum wa kanu shi'a na waɗanda suka rarraba addinin suka zama ƙungiyoyi kullu hizbin bima ladaihim farihun kowane gungu yana farin ciki da abin da ya rike wasu mutane sai suka yi ma addini a yaga sai suka ɗauki wani janibi na addini suka ce shi ne addini wannan kuma suka ɗauki wani janibi kuma suka ce shi ne addini wannan suka ɗauki wani janibi suka ce shi ne addini wato addinin ne amma aka gutsutsura wani ya ɗauki fuffuke wani ya ɗauki ƙafa wani ya ɗauki hannu wani da kowanne ya ce kowanne abin da ya ɗauka ya ce shi ne addini kamar lalle cikakke to tambaya idan mutum ya ɗauki ɓangaren ko koda da yawa koda ya kasa addini kashi 100 sai ya ɗauki kashi 80 daga cikin addini ya bar kashi 20 to sauran kashi 20 ɗin ina zai samu kenan ko gama ina zai samu a wani wuri zai ɗin to me yayi kenan mixture shine mushriki mai mixture ya yi gwame ko da 90% ne na addini ya dauka sai ya bar 10% to 10% nan sai ya je ɗebo a wani wuri ko a maguzanci ko a al'adan gargajiya ko a mene zo ya hada ya mutsa ya ce addinin musulunci shi menene mai gwame kenan karka ce mushriki a kasa ganewa ka ce mashi mai mixture mai ya mutsawa to haka nan mutane suka yi sai suka rarraba addinin kowa ɗauki wani ɓangare ya ce shi ne kammalalle kowa ne ka ɓangare ya ce shi ne kammalalle kowa yana farin ciki da ɗan abin da ya ɗiba wani mai ba'a yana cewa musulmi sun bar addininsu wannan ba'a ne amma yake ba zai karku ya ce musulmin duniya yanzu duk sun saki addini da turawan mulkin mallaka suka zo sai suka yaga addini sai suka rarraba kowa suka bashi nasa
Sudan sai aka ba su rawani, ba'a ne ke kasan Sudan za ka ga kowa rawani malam. Wannan sunan an rike ta kankam a Sudan. Za ka ga mutum da watan azumi ga rawani tun jime ne amma baya azumi. Wannan lalle da gaske yanzu ba ka sha mai zaka sosai tun jime mai rawani amma ya ci abinci da rana. In ka ce mai zaka ci kai shi bai yin azumi ba. To mutanen Afghanistan kuma da wajen Pakistan sai aka ba su mutanen Afghanistan sai aka ba su gemu, ba wasa da gemu wannan ka gan shi haka mala. Kaga Taliban ma da suka kama mulki suka ce sun ba samari kwana 14 kowa ya aje gemu, to su kuma sai aka bar su da gemu. Wannan ba a yake ba na ce mu karku ya hamdin abin a ganin. To su 'yan Najeriya sai aka ba su sallah, kaɗan Najeriya ko ƙoƙarin sallah ko bai iya ba. Za ka ji an ce kan dai a zahar ta yi kuwa, la'asar ta yi, rana ta kusa ashe la'asar ta yi, za ki la'asar sakaliya ke sai ta je ta sallah. Ba ta san yadda ake ba amma dai za ta yi. To shi kenan ga sunan dai ga yararraba kowane ya ba su nasu. Wasu sun iya tajwidi da kalkala da gunna, wasu kuma sun iya lugudan zikir, wasu an basu da zikir, wasu an basu da ganguna, wasu ba kowa ne ya dauki nasa, kowa yana murna da nasa, wasu kuma yan rabon kaulasa, kowa ya dauki nasa bangare ya ce a tafau wannan bangaren shine kul, kowa ya dauki bangare ya ce shine cikakke. To shi ne sauran in ka ɗauki addini ba ka ɗauke shi ka cifkaf ɗinsa ba, in ka ɗauki wani ɓangare ka aje wani ɓangare, to fi ma labudda rayuwanka na bukatan sauran ɓangaren da baka ɗauko daga addinin ba, saboda haka zai ka je ka ɗebo a wani wuri sai ka haɗa, saboda haka ka zama mai mixture, mai cakuɗawa. To kaga kila ka gane ma'anan mushriki. To wannan me aka umarce ka da yi? A ƙin wajaka liddini hanifa, sai aka ce halin kasancewa ku munibi na ilai, kuna koma ya zuwa ga Allah kan komai naku, wata ku ji tsoronsa, ma'ana ku misaltu da abin da ya ce ku yi, ku bar abin da ya ce ku bari. Wa qimu salata yana cikin jimlar taqwa, amma sai aka keɓance ta da ambato, saboda ita ce jigon addini. Ku tsaye da sallah, to kar ku zama masu gwami. Sai aka ce su waye masu gwami din nan? Sai aka ce su ne waɗanda suka rarraba addinin su suka zama kungiya. Kalman shi'an ko wani suka ga gomini ne suke nufi ban sani ba, ko wani da ya taba hawa kan mumbari ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, wanda suka rarraba addinin suka zama shi'a. Sai mai da shi a dangarwa wasa. Wannan huduwan juma'a sosai ya haka mumbari yana yi, ya gama nan ce liman barka da aiki, na same shi liman barka da aiki, naji amma ka karanta wata aya amma ba haka aka ce ba, innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Sai ya ce a lalle shi'a ne, sai ce to ka duba, ce kai maka duba. Na ce to insha Allah shi kenan, amma dai kai ma alƙawarin za ka duba, amma kai ma za ka duba. Na ce insha Allah zan duba, amma kai ma ka duba. To sai da muka dawo juma'a da zawo sai liman ya ce abin nan da ka faɗa gaskiya ne, a bar magana. Shi'an ne ba shi'an ba, kuma kalman shi'a ba Hausa bace ballantana ka hausar da ita. Wannan yana nufin kungiyoyi shine shi'a, ba shi da dangantaka da kalman shi'a. Akwai shi ma a cikin alƙur'ani, wa inna min shi'ati la Ibrahim, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi. Wanda ya bayyana ma'anan shi'a nan yana nufin magoyin baya, adu maki, in ma kai shi'a ne wa in ma kai adu a wancan ma. Amma shi'an anan duk da tushen kalman duk ɗaya ne, amma a nan abin da yake nufi jam'i na kungiyoyi daban-daban.
yawa suka kowanne ya ɗauki wani ɓangare na addini ya ce shi ne addinin kamadinsu. Ya ɗauki part ya ce shi ne all, ya ɗauki ɓangare ya ce shi ne cikakke. To fi ma labar da tun da dole ya cikakke, to wanda duk ya karɓi ɓangare to dole zai cika da wani abu a wani wuri. To ma'anan ya yi gwamen ke, ya gwama addininsa da wani abu. In kana son ka gane wannan, idan misali mutum ya ɗauki dokoki da ƙa'idodi daga musulunci sai ya ɗauki dokoki da ƙa'idodi daga wajen musulunci, amma da sharaɗin ya saba mana musulunci, me ya yi wannan? Musulunci ya yi? Yawa ya yi wani abu, amma zai ce mashi musulunci. Ya ɗauki ƙa'idodi da dokoki wanda suke gudanar da rayuwarsa, wasu daga musulunci, wasu daga abin da ke ba musulunci, kuma wanda suka saba ma musulunci, amma sai ya hada sai shi addinin musulunci tsadin, ya kuma gamsu da abin da yake, ya ce su ne yan kaza bangare kaza, su ne bangare kaza na addini, suka yi makansu suna suka ce su ne yan kaza kaza suke muhimmantarwa, suka kyara sauran. To kada ku zama cikin irin wayannan, ku zama masu daukan addinin musulunci gaba ɗayan sakacin kafinsa, ba bangaren sa da barin wani bangare ba. wa idza massan nasa durrun da rabbahum munibina ilayhi thumma idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Idan cuta ta shafi mutane sai su kira ubangijinsu suna komawa zuwa gare shi, sannan idan ya ɗanɗana musu rahama daga gare shi sai kaga wasu daga cikinsu su suna gwama Allah da wayansu a wajen godiya. Wannan ɗabi'an mutum ne, idan mutum ya ga idan cuta ta same shi, da Allah ko ciwo ne ko talauci ne ko matsi ne ko wani abu da ya shiga halin tsoro, to sai ya koma ga Allah yana kankan da kai. Amma idan Allah ya yaye mashi wannan musiba ɗin, ko ya warke ko ya wadata ko ya zama cikin aminci, ya tsoron ya rabu da shi, to a lokacin kuma sai ya ba da godiyansa ga wannan Allah, kuma ya koma akan abin da yake da, maimakon kamar ni da ya ikhlasi din nan a yayin da ya kankan da kai lokacin wahala, ya yi ikhlasi ga zuwa ga Allah, ya ci gaba haka nan man, to sai ga kuma ya koma abin da ya gada. Domin ne liyakfuru bima atainahum, domin su kangare ma abin da muka ba su, wato mun masu wannan ni'iman sun san mu muka yi, saboda yanzu itirafi da ni'ima yana nufin zaka bi wanda ya maka ni'iman ne ko, to ba su son su bi. Yanzu idan mutum ya ce ai Allah ne ya kwace ni daga wannan wahala, to me yake nufi yanzu zai kenan? Zai bi Allah kenan, to ba ya son ya bi Allah din, saboda haka in ba sai ya yarda ce ma Allah ne ya kwace shi. Amma lokacin da ya gaci yana cikin wahala din ya kira Allah ne, amma da ya tsira sai ya koma ga abin da yake da, domin in ya san in ya zo ya ce Allah ya mishi, to yanzu zai koma ya bauta wa Allah din ke. Fata matta'u fa sawfa ta'lamun, to ku ji daɗi na rayuwar duniya akan butulcin da kuka yi, to za ku sani ran da sakamako zai zo. Bayan mutuwa an tashi kuma to za ku ga sakamakon wannan butulci. am anzalna alaihim sultanan fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushriku, ko mun saukar masu da hujja ne, mun saukar da hujja akan su, yana musu magana da abin da suke gwamawa da shi. Akwai hujja ne? Na'am, idan akwai hujja daga Allah ta'ala ya ce idan Allah ya maka arziki gode ma wani, to shi kenan sai ka ce Allah ne ya ce haka. Kamar akwai sultani yana magana da abin da suke, kamar misali alkur'ani da aka saukar ya faɗa hakan, ko aka aiko annabi da sako sai ya faɗa mutane hakan, ya ce Allah ne ya aiko shi, ya ce ana iya gode ma wani ba shi ba, in shi da halitta wani da bauta, shi da azurtawa wani da samun godiya. In akwai sultani sai a ce to ai Allah ne ce haka, to akwai abu fa kam da Allah ta ga cewa ya ga da cewa sun litu shirka bi ma laysa laka bi ilmun, ko kuma
yakan faɗi cewa ainihin gwama Allah na abin da bai saukar da sultani ba, sai wani ke ta mai to ya saukar da sultani ne shi a yana buga maka hujja ne. Idan Allah ta'ala ya ce ai abu in aka yi an bauta masa to amma bai ce a bauta ma wani ba shi ba, bai ce ba, ballantana ka ce ga hujja. Idan Allah ta'ala ya ce a bauta ma wani ba shi ba, in aka bauta ma wannan wa aka bauta ma Allah, to tambaya Allah ya taba cewa a bauta ma wani? Allah bai taba cewa a bauta ma shi yasa kan karfafa bagarin cewa abinda bai saukar da sultani ba, tunda ba hujja kaga kenan wanda zai bauta ma wannan Allah zai gamu da Allah kenan, zai gamu da Allah ba wani tsoron da zai kawo akan mai da zai zama mafita gare shi. wa idza adaqna an-nasa rahmatan farihu biha, in muka dandana ma mutane rahama sai su farin ciki da ita rahama. wa in tusibun sayi'atun bima qaddamat aydihim idahum yaqnatun, idan kuma mummuna ta shafe su bisa abinda hannuwan suka gabatar sai kuma kaga suna yanke kauna, to shi kuma har wata ɗabi'a kenan ta mutane. Can an ce idan cuta ta same su sukan koma ga Allah, in ya yaye musu ya kawo rahama sai su gwama shi da wani, wannan ɗabi'a su sai kaɗan da suke itirafi da cewa Allah ne ya yaye musu masifan kuma su ci gaba da godiya gare shi. To ko wata ɗabi'an ta mutum kuma shine idan ya sami wadata rahama sai ka ga yana ta farin ciki, yana ta murna. Allah ya yi arziki ne ko ya mulki ne ko lafiya du'a yanzu sai ga yana ta murna, yana ta shaholiyan shi, ya ji daɗi. Yi wannan ya yi. In ta fuskacin addini ne aka samu ma addinin ya biya, yanzu muka ga addini ya biya. To amma idan mummuna ta shafe su saboda abin da suka aikata su, laifinsu ya janyo kuma aka rage ni'iman ko aka ɗauke, to kuma sai ka ga sun shiga yanke kauna, sai ga kuma maimakon yi shiga sa fata zai ga cewa to mai yasa kuma Allah zai mashi haka. awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, ba su ganin cewa Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama kuma shi ke kuntatawa, yake kuntata arzikin ma'ana ga wanda ya ga dama. Wato Allah ta'ala shi ke rabon arziki, yana ba wasu yana hana wasu, yakan ga wasu ainihin maslaha ce gare su ya zama suna da wadata, saboda aka sai ya wadata su, wasu kuma maslaha ne gare su ya zama ba su da shi sai ya zama ba su da shi. Wani lokaci kuma yakan zama ya takura mutum domin ya wasto, wani lokaci yakan yarwata masa akan ya saka masa ya masa istidraji ranar sai kamun karshe. Saboda haka Allah ke yin wannan. Wanda ke da hankali ba zai farin ciki da wadata ba, sai ya shukura, kuma ba zai yanke kauna da rashi ba sai ya daure. Wanda bai san wannan ba sai ya ɗauka kamar dan da yake da shi to shi kenan shi ya komai ya yi daidai, Allah ya da shi kenan. Dan da ya ga ba yi da shi kuma sai ya ce to yanzu kuma ina yi ma Allah ne yake masa haka. Inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yu'minun, a wannan wadatawa da kwantatawa din akwai aya ga mutanen da suke imani, su suna iya sanin akwai hikima a ciki. Idan Allah ya wadata ka, akwai haƙoƙin Allah a wadatanka sai ka tsaya da su, kuma da Allah wannan an maka ne domin kai wayannan a tsaya da haƙoƙi. In mutum ya tsaya da haƙoƙi da wadatar da aka yi masa, to shi an babban daraja ne gare shi. Idan kuwa aka hana mashi mai yiwa shine maslaha gare shi, idan kuma tana iya kuma ana jarabta shi. Haka kuma idan mai shi ya rasa, tana iya mummunan aikin da ya aikata ne aka yi mashi sakamako da shi dun ya dawo kan hanya. To ka gani zai san cewa mai imani zai gane cewa jarabawa ne ta kowane hali.
ba abin kai murna da wannan ne ko kai takaici da wannan ba, abin ka lura da cewa ana gwada ka ne a kowane hali da aka saka. masu imani ke fa'ata zar qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil, ka ba ma abucin kusanci haƙƙinsa. to na ko son wani abu amma da na kamar nan gaba ne, saboda yau a lissafi yau 10 ga wata, ko in su 'yan waƙoƙi ina ganin insha Allah mata shi fa'ata zar qurba sai in karanto muku wani abu daga waƙi'an 10 ga watan Ramadan insha Allah. Rana mai kamar ta yau ainihin wasiƙun kufawa suka isa ga Imam Hussein lokacin yana Makka. Ba manta ba ƙarshen Rajab Imam Hussein ya tafi Makka, ya Sha'ban a nan, kuma ya Ramadan har Shawwal har Zulqa'da, a Zulhijja ya fita. Ranar Tarwiya ya kama hanya zuwa Kufa. To a shekara ta 60 kenan bayan hijira, wasu ba'alin masu goyon bayansa suka aiko masa da wasiƙa nassinta bismillahir rahmanir rahim lil Husayn bin Ali min Sulaiman bin Surad wa Masay bin Najaba wa Rifa'at bin Shaddad al-Bujali wa Habib bin Mudahir wa shi'atuhu min al-mu'minin wal muslimin min ahli al-Kufa. wato ga wasiƙa nan da ya zuwa ga Imam Hussein daga wayannan mutane: Sulaiman bin Sarad, Musay bin Najaba, Rifa'a bin Shaddad al-Bajali da Habib bin Mudahir, da masu goyon bayan Husaini na mu'minai da musulmi daga mutanen Kufa. Salamun alayka fa inna nahmudu ilayka Allah alladhi la ilaha illa hu. Bayan sallama da kuma tahmidi ga Allah suka ce amma ba'ad alhamdulillah ladhi qasama aduwaka al-jabbar al-anid. Godiya ta tabbata mu ubangijinka da ya kawo ƙarshen makiyinka jabberi mai taurin kai, wato wannan jabberin da Allah ya halaka kenan a tsakanin wannan lokacin. alladhin tazza ala hadhihi al-umma fabtazzaha amraha, wanda yayi shishigi ga wannan al'umma ya kwace al'amarinta a hannunta. wa gasabaha bai'ata, ya kwace mata bai'adan dukiyanta ya karbe. wa ta'ammara alaiha bi ghairi ridan minha, ya kuma shugabantu ya sallado kanta ba tare da yardanta ba ita wannan al'umma. thumma qatala khiyaruha wastabqa shiraraha, ya karkashe zababbun al'umma din ya kyale miyagu wanda su ne aura da kisa, in ma kisa din zai. waje alamallahi daulatan baina jababirata wa agniya, ya sa dukiyar Allah daula tsakanin jabbere da masu arziki, wato dukiyar al'umma maimakon a raba marasa su samu sai aka tattara aka ba masu shi. masu iko suke da dukiya sai a tatso talaka a miƙa musu. fa bu'dan lahu kama ba ila samud, nisanta gare shi kamar yadda samud suka yi nisa. innahu laysa alaina imamu, mu kan ba mu da shugaba. mutanen Kuba kin suke cewa fa aqbil Allah an yajma'ana bika ala alhaq, gabato mai yiwa Allah ya tara mu da kai akan gaskiya. والنعمان بن بشير في قصر الإمارة. النعمان بن بشير shine a fadan sarauta. lasna najtami'u ma'ahu fi juma'a, ba mu haduwa da shi a sallan juma'a. wala nakhruju ma'ahu fi ila idin, ba mu fita tare da shi zuwa idi. walau qad balagana annaka qad aqbalta ilayna akhrajna hatta nulhiqahu bi sham insha Allah. in har ka iso labari iso mana gashi nan ka gabato, to za mu je mu fitar da shi daga fadan sarauta din mu tura shi sham insha Allah.
wannan a dunkule wasiƙan cikin jimlan wasiƙoƙin da magoya bayan Imam Hussein suka rubuta masa kenan, wanda ya zama tarihi an haɗa da ranar da aka turo da wasiƙa din yadda ya daidai da 10 ga watan Ramadan. To da yake ba labarin waƙen da ya faru a Karbala din nake ba, wannan dai game da wasiƙan ne kawai. To sai kuma ainihin wafatin ummul mu'minin Hadijatul Kubra salamullahi alaiha, wadda shi ma ya auku a shigen rana mai kamar ta yau, ranar 10 ga watan Ramadan aka ce Allah ya mata cikawa. Akwai ruwayoyin shekaru daban-daban, amma dai abinda muka sani shine wanda ya fi shahara ita ta fara rasuwa kafin Abu Talib, ko da yake suna cewa ya riga ta, domin lokacin da ta rasu su mushrikan Makka sun ta murna, har sun shagiya, sun rawa, suna ta murna, suka ce to sun ga wannan ƙarshen wadda take ba shi dukiyanta, yake harkokinsa da dukiyanta, ƙarshen ya zo, yanzu za ga wanda da dukiyan wa zai tinkawa. To kuma bayan nan kuma ba da jimawa ba sai shi kuma babansa Abu Talib ya rasu, to sai suka ce shikenan yanzu ba mai kare shi. Kamar yadda muka faɗa na jin ko ranar wafatin Abu Talib ne ke cewa bayan wafatin Abu Talib sai Jibril ya zo ya ga manzo Allah yanzu ba ka da sauran zama a nan saboda ka rasa mai kare ka, saboda ka sai hijira. To wafatin Sayyida Khadija ta kamaiman lokacin da ba za mu cewa wani lokaci bane la'alla, amma dai abinda muka sani shine ita ta riga rasuwa kafin Abu Talib, kuma la'alla kuma a shekarun karshe na zaman manzo Allah a Makka yana kira ne shekaru 13 din, ko dai ya zama tsakankanin 11 ko 12 ko ma shekaran karshe din, cikin shekara 13 din. Amma dai abinda aka kiyaye ya yi daidai da 10 ga watan Ramadan, ko da yake har shi ma din akwai wasu rawayoyi, akwai ruwayan Rajab 23 ko 27 ga sunan, akwai ma farkon Ramadan ko 12 ga watan Ramadan. Yawa, to akwai ruwayoyi daban-daban, amma wanda kila ya fi karfi shine 10 din. Akwai 12, akwai 1 ga wata ko 12 ga wata ko 10. Ita ce farkon matar annabi, ita ya fara aure. Yawa, kuma yayin da yake aurenta bai auri wata tare da ita ba, kuma ta sami ragaye a musulunci. Ko sauran mutane ma suna cewa ita ce farkon musulunta a mata. Sannan kuma ta sanya dukiyanta gaba daya a wajen taimakon wannan addini, kuma ita ce uwar as-siddiqatu Zahra salawatullahi alaiha, wadda ta hanyar ta ce aka sami zuri'an annabi sallallahu alaihi wa sallam. An ce yayin da wafati ya zo mata ta ce manzo Allah, ya rasulullah ifu anni in qasartu fi haqqika, ta ce ya rasulullah kai man afuwa in na takaita a haƙƙinka. faqala sallallahu alaihi wa alihi hasha ma ra'aytu minki illa khaira, ce ina wato lalle ba inda kika takaita, ban ga komi daga gare ki ba banda alkhairi. wa qad sa'aitu kulla sa'aiki, kin yi duk iya aikin da kike iya. wa tahammaltil adha, kin jure wahala. wa badalti maliki fi sabilillah, kin sa dukiyanki a tafarkin Allah, wato kin yi iyawan abin da kike iyawa, kin kuma jure, kuma kin saki dukiyansu ki duk a tafarkin Allah. faqalat ya rasulullah usika bi hadi,
sai ta ce ya manzo Allah ina maka wasiya da wannan wa sharat ila zahara alaihi salam sai ta nuna zahara yace sai ta ce za ta kunu hadhihi albint garibatun wa yatima ba'di wannan yarinya za ta zama baƙuwa marainiya bayana la tu'ziha imra'atun min quraish wala yadrubuha ahadun ala wajhiha kada wata mace daga quraish ta cutar da ita kuma kada wata tamare ta wala ya'ridanna ahadun sautuhu fi wajhiha kada wani ya daga sautinsa a kanta wala tara makruha kar ta ga wani abin ki wannan wasiyanta kenan to sai da hadijatul kubra ta yi kamar da manzo Allah ya shaida akan ta dukiyanta duk a taimakon addinin nan ta kasance ma abuciyar dukiya kuma ita ce farkon wanda imaninta ya kai kamala da wulayen amirul mu'mini manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma qama wa lastaqama dini illa bi shay'aini malu khadija wa sayf ali bin abi talib wannan addini bai tsaya ba kuma ba zai tsayu ba ma kama walasta kama bai tsaya ba akwai bambanci tsakanin tsayawa da istiqama bai tsaya ba bai kuma bai zauna daram ba wannan addini na sai da abu biyu dukiyar hadija da takobin ali sannan kuma harola ya ce ma nafa'ani malun qattu mithla ma nafa'ani malu hadija wata dukiya ba ta amfana da kaɗu fiye da dukiyan hadija shi amfani ne an ce wata ranar manzo Allah ya kira ta ya zaunar da ita a janibinsa ya ce mata ga jibrilu nan yana gaishe ki yana gaya miki kuma musulunci na da fasharar shine ikrari bil wahdaniyya bi wahdaniyatillahi ta'ala wannan garan ruwan hadisin cikakke wa qala hada jibril yaqulu inna lil islami shurutan yana cewa ga mu hadija musulunci fa yana da sharuɗa wa hiya ga sharuɗa na farko al-iqraru bi wahdaniyatillahi ta'ala furuci da ɗayatuwan Allah ta'ala na biyu al'iraru bi risalatul anbiya alaihi musallam da kuma ikirari da annabcin annabawa sannan al'ikiraru bil ma'adi furuci da makoma wa usul hadhihi shari'a wa ahkamiha wannan biya shiga da kuma asalan wannan shari'a da hukumce ta duk zaka ikrar da shi abinda yake haram ka bar shi a haram wanda yake halal ka bar shi a halal wajibi ka bar shi a wajibi hakan to shi ma wannan duk sharadi ne na imani to wa ta'atu ulul amri wal a'immatu tahirina min auladi ali alayhi salam wahidan ba'da al-akhar wal bara'atu min a'da'ihi da'a ga ulul amr su ne ainihin a'immatu tahirin daga ‘ya'yansa alaihi salam ko ɗaya bayan ɗaya da kuma yin bara'a daga makiyansu to sai Khadija ta yi ikirari da wannan gaba ɗaya ta yi kuma gazgata a'imma musamman ma amirul mu'minin wanda ta zamani da shi annabi ya ce da ita huwa maulaki wa maulal mu'minina wa imamukum ba'di yayin da Khadija ta karbi wannan alƙawari ta karfafa da wulayan amirul mu'mini sannan kuma annabi ya bayyana mata usuluddin wa furu'uddin ɗaya bayan ɗaya hadda labdubban alwala da sallah da azumi da hajji da jihadi da sada zumunci da wajibobi da haramomi sannan
bayan ya yi mata wannan bayanin sannan sai manzo Allah ya dora hannunsa akan hannun Amirul Mu'minin, ita kuma Khadija ta dora hannunta a hannun manzon Allah. Wannan ya tabbatar da mubayan nata. An ce Aisha yar Abubakar tana cewa ma girtu ala imra'atin min nisa'in nabiyyi ma girtu ala Khadija, ban taba kishin wata mata daga cikin matan annabi ba fiye da yadda ne kishi akan Khadija. Wa inni lam adraka tudar da ban raske ta ba min kasar fi zikr rasulullah sallallahu alaihi wa alihi iyaha wa sana'ihi alaiha, saboda yawan ambatanta da annabi yake da yawan yabonta da yake. Sai ta ce wata zawwaje ni ba'daha bi sarasa sinin, kuma ya aure ni bayan da rasuwanta da shekara 3 ne. wa amarahu rabbuhu aw jibril, kuma ubangiji ya umarci ko kuma jibril ya umarci an yi bashiraha bi baitin fil jannati min qasd, ay mata albishir da gida aljanna na lu'lu'u. wa kana rasulullahi idza dhahaba shata yaqul arsilu biha ila asdiqai khadija, duk lokacin da manzo Allah ya yanka akuya sai ya raba nama ya diba ce ko kai ma abokanan Khadija. qalat sai ta ce fa agabtuhu yawman, sai na kusata shi wata rana, fa qultu ka an lam yakun fid dunya imra'atun illa Khadija, sai ka ce ba wata mace a duniya in banda Khadija, wato kullum Khadija. qala sai ce innaha kanat li, sai ce mata haka nan ku Khadija ta kasance gare ni kamar ba wata mace in ba ita ba. wali min ha aulad, kuma yana da yaya da ita. inni qad ruzqtu hubbaha, ni Allah ya azurta ni son ta. wa fi riwayatin, a wani riwaya kuma saddaqatni idh kadzabtu, ta gazgata ne yayin da ku kare ta ni. wa amanat bi idh kafartu, ta imani da ni yayin da ku kuka kafirce. wa wadadat li idh aqamtu, kuma ta haifa mini yayin da kuka ba kararance, kuka zama juya kenan ba ko yayo na kamar lokaci ya kware mini. an sani duk manyan darajoji suna tare da manyan bala'o'i. duk wanda aka daurace za ka ga ya gamu da masifa da yawan gaske. don haka ta haka nan duk bayan Allah na gargaru da Allah ya ɗaukaki darajansu sun sha wahala, mazansu da matansu. da yake muna maganar sai da Khadija ne suna da cikin mata 4 da yazo a hadisi aka ce istaqtul jannatu li arba'atin minan nisa, aljannatan tana shauƙin mutane daga mutane 4 daga cikin mata. Asiyatu binti Muzahim, Khadijatu binti Khuwailid, Maryam binti Imran da Fatimata binti Muhammad. waɗannan aljanna tana shauƙinsu wayannan mata, to kuma duk sun sha wahala. kaga matar Fir'auna wadda ainihin ya sa mata turke ya bankare ta, turke na ƙarfi ya sa a kirjin da ta baya, ya bankare kirjin, ya ɗora dutsen niƙa, ya sa idon tana kallon rana. ta ce rabbi bini inda ka baitin fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min al-qawmi zalimin. kaga Maryam yar Imrana da ainihin aka jarrabe ta da jarabawoyi da yawan gaske, aka ta azzabanta, kuma sannan Allah ya fito mata da wani jarabawa wanda yake mai wahalan ɗauka, ta yi ta ba uba. mutane a wani lokacin ana kyama mazina sosai, duk mazinaci kona shi ake ma da wuta. to sannan Allah ya tsamar da ita saboda furucin ɗanta. sannan kuma Khadijatul Kubra ta gamu da bala'i ba kaɗan ba, kuma al'umman nan ta zalunce ta ba ƙaramin zalunci ba. daga cikin zaluncin da al'umman nan ta yi mata har da cewa wai ita ta auri maza 3, duk masu kuɗi, duk suka murmutu ta gaji kuɗaɗensu ta zai tsada zama mai kuɗi. sai ta auri wannan sai ka ce shi umar, sai ta auri wannan mai kuɗin sai ya mutu sai ta kwashe kuɗin,
sai ta ce ta auri wancan mai kudin sai ya mutu sai ta kwashe kudin sai ta auri mazaje uku duk masu kudi duk ta tattara kudin su ke sa ta kudanci kuma tana yar shekara 40 ta auri annabi shi kuma dan shekara 25 har ma na karanta a littafin wasu kiristoci suna cewa don ya ga tana da kudi ne banda aka baya za ka yi ka auri tsohuwa irin wannan ta girme ka da shekara 12 duk waɗannan zalunci ne da aka yi masa da Khadija aka ma zalunci annabi san ba haka bane Khadija bata taba auren kowa ba sai manzo Allah kuma lokacin da ya aure ta ya girme ta da shekara daya shekaran shi 26 ita shekaran ta 25 amma na'am tana da kuɗi daga cikin abubuwan da ta yi da kudinta ita ce ta sai Bilal ta yanta shi lokacin Abubakar bai musulunta ba aka ce a tafau wai shi ne ba da kudi aka yanta shi dun ba a san Hadija an mata don abin al'adan da aka saba kenan ga mutanen da Allah ya ɗaukaki matsayinsu akan nemi a dan kwabar kuma Allah ya ƙi sai ya ɗaukaka su Fatima yar manzo Allah ita kuma ta gamu da wahalar su daga muda an karya mata kashin awaza an kona mata gida an sa ta bari an mata wannan aka tabarru haka Allah abin da ya gada kenan manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i wayannan mata da Allah ya musu ɗaukaka babban darajoji ko sun sha wahala ranar wafati ta ne da suna da ita wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tahiri Allah ka gane da mu abin da muke karantawa ka shirye da mu da shiryen da ke ciki ka ba mu ikon aikatawa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اغفر لنا اللهم ارحمنا اللهم ثبت أقدامنا وثبت أبدتنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجعلنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون